Adamu Aleru, Adamu Aleru, Adamu Aleru. Ya Allah duk abin da zai hana mu Adamu Aleru koma mu kujera ce sanata. Ubangiji Allah kai gaugawar dakatar da shi. Wanda ya yadda da mutun shi kyautar mata ce wallahi da na baka iyali na albarkacin sanata Adamu Aliyu amma dai tunda babu hadisi na baka gida na wasa wanga gidan na baka gida na kai dan golo ina roƙi rabbana ya mai samu Adamu Aliyu sanata wa abbabana golo wallahi bai ban min koli ba sai rigagga an shiga ta na baka albarkacin sanata a dan golo an shi na baka ni ne baka ni ce ma dan golo albarkacin Sanata Adamu Aliyu ka rika da sabon Allah ka bani na baka ka bani shi ne na baka to ina kike ke mutahi tunda nayi kyautar gida albarkacin Adamu Aliyu ga ATM ga nan mutahi.